Saurara, an goya na kowa da kowa godiya kuma Allah ya maida kowa gida lafiya. Amma aka ce waka a bakin mai ita tafi dadi ga ango da kanshi zai yi jawabi. Baba, da farko dai ina godiya Baba Mallam Hashimu Dillahi. Na'am dan lele, menene? Baba, ni fa aure nake so nayi. Aure dan lele? Eh baba. Shirme. To ai dan lele aure sai an shirya. Kai yanzu ka shirya yin auren ne? Eh mana baba, ai na shirya. To dan lele wa zaka aura? Kaka ta mana. Wace kakar taka? Hajiyar ka mana. Yanzu kai dan ubanka uwar tawa zaka aura? To ai ni ma tawa uwar ka aura. Kumanta, please subscribe to danna mana kararrawa domin sanar da su da zarar mun daura sabon shirin.